A wani ɓangare na ƙoƙarin tallafawa al'umma musamman a wannan wata mai alfarma na Ramadana, ƙungiyar matasan Sanata Adamu Aleru a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo ta ƙaddamar da rabon tallafin kayan abinci na azumi ga matasa da al'ummar yankin. An gudanar da wannan taron ne a harabar makarantar Umkal Comprehensive School da ke kan titin shiga garin Kalgo, inda mambobin ƙungiyar, shugabannin matasa da na gundumomi da sauran jama'a suka hallara domin ƙaddamar da wannan tallafin. Wakilinmu Mustapha Muhammad Dangoma na ɗauke da cikon rahoton. Taron bayar da tallafin ya gudana ne a ranar Lahadi 8 ga watan Maris na shekara ta 2026 a harabar makarantar Umkal Comprehensive School da ke kan titin shiga garin Kalgo. Tallafin dai ya kunshi buhu 200 na shinkafa mai 25 kg, sai kuma buhu 20 na masara da kuma buhu 20 na gero. Ƙungiyar ta bayyana cewa an tanadi waɗannan kayan tallafin ne domin tallafawa matasan ƙaramar hukumar Kalgo a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadana. Da yake gabatar da jawabin maraba da baƙi, sakataren ƙungiyar matasan Sanata Adamu Aleru, Honorable Nura Umar, ya jinjina wa manyan baki bisa kokarin su na ganin sun halarci wannan taron. Jama'a muna muku barka da zuwa wannan wuri lafiya, musamman mai girma Madugu Uban Tahiya, Comrade Musa, PA na musamman na Muhammadu Adamu Aleru, Sanato insha Allahu, kuma na gobe in Allah ya yarda. Muna muku barka da zuwa. Kuma muna ma mai girma coordinator mu kuma shugaban gunduma tahiya Alhaji Umar Musa Kalgo barka da zuwa. Muna ma sauran jama'a da sauran dan majalisar mu mai wakilta a Kalgo Local Gama Alhaji Honorable Aliyu Mutubari, muna muku barka da zuwa, da sauran magabata waɗanda ban faɗi sunansu ba, da Allah sai a yi haƙuri. Muna godiya kuma yadda Allah ya kawo ku nan wannan, Allah shi mayar da ku gidajen ku lafiya. Shi ma coordinator kungiyar matasan Sanata Adamu Aleru a karamar hukumar mulki ta Kalgo, Injiniya Oisu Umar, ya bayyana irin nau'ukan kayan tallafin da aka samu da kuma yanda za a raba su domin tallafawa matasa musamman a wannan wata na Ramadana. Mai girma Comrade ya ba da tallafi zuwa ga kungiyar matasan garin Kalgo. Buhu na shinkafa ya ba mu buhu 200. Haka zalika wani fafiyeji ya ba mu buhu 40 na gero da masara, domin a raba ma matasan Sanata Muhammadu Adamu Aleru da karamar hukumar. A takaice zaɓa kowace mazaɓa za ta samu buhu 10 na shinkafa. Za su samu buhun masara 2. In an buga muna da na shinkafa sannan masara. Haka zalika muna da ƙungiyoyi waɗanda 'yan gani kashe na Sanata Muhammadu Adamu. Su ma mun ga ya dace mu jawo su domin aka kawo to su ma su shaida. A nasa jawabin, coordinator Sanata Adamu Aleru a karamar hukumar mulki ta Kalgo, Honorable Alhaji Umar Musa Kalgo, ya bayyana irin faɗi tashin da suke ci gaba da yi domin kawo karamar hukumar mulki ta Kalgo a kowanne zaɓe. Haka zalika ya yi tsokaci akan samar da ƙungiyar matasan. Mutanen Kalgo mun ga baƙi, amma baƙi ne na siyasa ita muke kuma ita za mu yi. Bayan baƙinmu wannan taro da kuka gani tsakani da Allah ya tuho bai da ana cikin azumi, amma ba don lalura ta azumi a nan dai ko mutum ake son gani Kalgo. Mu mutane Kalgo ba mu da matsala da kowa, lafiya lokacin kuma ba mu kwankwanton komi Kalgo da kunga wannan kungiya Allah ya saka mai alheri Musa Gwandushi a nan da ya fara gaya mini ni ce ta yi daidai kuma a yi haka da kuma muna
ana yi ne don a jawo matasa a yi siyasa da su. Yanzu ku tsaya misali ku duba waɗanda in wanda darajar ƙungiyar gaba tsakani da Allah. Ƙungiyar nan shi ya yi tsaye tabbata nan da an ka jawo a tabbata ko yaya ne da zai yi azumi. Wannan ba ƙaramin tunani ba ne ba ko ba ƙaramin alheri ba ne ba. A nasa ɓangaren mai baiwa sanata Adamu Aleru shawara kan harkokin siyasa kuma shugaban ƙungiyar matasan sanata Adamu Aleru Comrade Musa ya bayyana irin ƙoƙarin da sanatan ke ci gaba da yi wa matasa da kuma irin hoɓɓasar da suke ci gaba da yi domin ƙara janyo matasa a jiki domin su ma su kurɓi roman demokuraɗiyya. Allah saka mai rayuwa. Ƙananan hukumomin da aka gare mu guda 8. Kowace lokal gama an ɗebe kaya na matasa, an ɗebe na uwayen ƙasa, sani mamaye, an ɗebe na fati. Wannan taliki don Allah bai cancanta bai addu'a ba. Muna to kolin unit da aka zuwa a can sai da an ka kai a ce a kai kwano guda. Haƙƙin kowa na kowa a ta kai. Allah kalgo lokal gama ina ganin ina son da ni da ku mu kalla amana. Wanda kuma ɗan Allah ya so 100%. Amma za mu yi ƙoƙari mu kwatanta mu kyautata muku, amma abinda muka so don Allah idan da muka ce a hito sanata Aliyu za a yi don Allah a hito, idan da muka ce a hito kauran wanda za a yi don Allah a hito, idan da muka ce a hito Bola Tinubu za a yi don Allah a hito. Kuma da izinin Ubangiji za mu yi muku tsayin daka domin ganin duk abin da ya yi girma distinguished Aliyu ya kawo ga hannu. Karamar hukumar mulki ta Kalgo na da mazaɓu 10 bisa tsarin da aka tsara domin tabbatar da adalci da daidaito. Kowace mazaɓa ta samu buhun shinkafa 10 da kuma buhu 2 na masara da gero domin rabawa ga waɗanda suka cancanta a cikin al'ummominsu. Shirin rabon kayan tallafin azumi da ƙungiyar matasan sanata Adamu Aleru ta kaddamar na daga cikin matakanta na ƙarfafa jin ƙai da taimakon juna tare da nuna muhimmancin matasa wajen gina al'umma mai cike da jin ƙai da tausayin juna. Ƙarshen rahoton kenan. Mustapha Muhammad Dangoma. An gaida Mustapha Muhammad Dangoma da wannan rahoton.